wani ya kashe babarsa, wani ya sato yaro kuma ya yanka sa. Rayuwa, rayuwa, rayuwar duniya kenan. Rayuwa, rayuwa, to abin tsoro na nan. Yanzu in baka da shi, kare ma ya fi ka muhimmanci. Yanzu in baka da shi, to baka da sauran mutunci. Yanzu in baka da shi, yanzu in baka da shi, yanzu in baka da shi. Wasu sun ɗau sana'ar tasu su fasata ce, wasu sun ɗau sana'ar tasu su ta'addanci ce. Sace-sace, kwace-kwace, wasu sun ɗauka sana'a ce. Wasu suna abin su kamar sun manta da Allah ne. Kayi ka gama ka je can ka da abin da duk ka shuka ne. Allah baya yafe laifin wani, abin da duka shuka shi za ka gani. Domin fa Allah baya yin cuta, kuma baya son dukkanin mai cutarwa. Empire Mix.